لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. داني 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 إنا لله وإنا إليه راجعون. سمعتني من هذا أيك تام هذا أيك. أينك تشوف؟ أينك تشوف؟ كي أدرى نيبا نيبا لسليمة. سلام كني تكشف من دادينا. والله نبا نيبا لسليمة. داني داني سلام من هذا أيك تام هذا أيك. يا ترى ني سليمة باني انا كشدا دي والله كشادة ناسو رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم فيه ورسولا Allah taimake ni ina hagazin gaba Muslim ya kashe min dadina Wata anguwa wani gida Sanar gida Allah sai dan sanar mai kamfanin siminti Okay ga muna ce yanzu Sajan Bello lokacin da abun ya faru ke kina ina na shiga cikin gida ke goma daji ruwa sai na ji kowa
kina rubuta shi kin yalla ba ina rubuta shi a waye muna ne ingani na shine mu azalin ne bisa wannan shine kai ne okay officer yana yana nima in ji kashe Salim saboda ya ci amana ta Salima ki kwantar da hankalinki ki bar komai a bisa ga Allah mu je ina son in gani sa okay kina da biyo mu daga baya don mu ƙara tabbatar da shi ne bazan taba yafe maka ba Allah ya isa Salim na tsani ka ban san ka ban kaunar ka ban san mai san ka ban san na ƙara ganin ka sannan ka sani duk wani da namiji mai suna Salim na tsani shi ni Salima kowa ne ne shi Salima ki yarda da ni ba ni na kashe shi ba ni dadi ya mini da zan kashe shi Mati amana ka zalunci ka sani da ni da kai ba ni ba kai har abada ko a aljanna an ka bani da namiji mai suna Salim na haƙura da shi ya bari a duniya mi zan yi da kai Obisa ka gaya mata ba ni na kashe shi ba Salima ya hankali ki tafi gida za mu kai shi kofi insha Allah zai gane kore ne Salim ka sani ko an sake ka Salima ce ajalinka Salima wallahi ba ni na kashe shi ba Salima, kin ci amanar kanki, kuma kin ci amana ta. Kin tona ma kanki asiri, kuma kin tona min. Wallahi Hajiya, ba ni na kashe daji. Salimu, azzalimi na ci amana. Dakata, sai da na gaya miki ba na son baƙo a gidan nan, kika nace sai da kin ka kawo shi. Don haka, daga yau ba ni ba ki. Don haka na haƙura da ke Salima na cire ki daga cikin ‘ya’yana. Tashi ki bani wuri kuma kuka yanzu kika fara. Tsohon taɓe na wanga. Duk wanda bai ji bari ba zai ji gobe. Ba dan wani abu ba ga sai na ƙara tsine miki Salima ki tashi ki ban wuri ban son ganin ki Hajiya Hajiya ina magana ki ne shi rokin tare Hajiya magana ne ke ni ki tashi ki ban wuri Sada Bello, let's talk. Ajay, I'm sorry, Salim. Okay, sir.
me cikakken sunan ka? Salim Sani. Me yasa ka kashe Alhaji Nasiru? Wallahi ba ofisa ba na kashe shi. Kar ka manta da yuka ka zo nan da jini. Kuma daga kai sai Salima kuke cikin gida. Ka gaya min gaskiya. Kai ka kashe shi ko Salim? Ofisa, taimakonsa kawai na yi ba. Na cire masa yuka a jikinsa. Ba ni na kashe shi ba ofisa. Ba zan iya kisa ba. Ko Salima ta sani ba zan iya kisa ba. A ta hannun garce! Na ci ka ta hannunka, you are very stupid! Oje, ba za ka yi magana ba kenan. Sergeant Bello, let's talk. A shiga da shi duk inda jikinsa yake ya gaya masa. Ok, sir. Dadi ya riga ya tafi garin da ba a tafi da Allah. Sun dai mun mishi fatar Allah ya rage mishi nauyin kasa don ma sun jigga mishi tarewa. Ajiya ki daina kukan nan. Ko lokacin da Ajiya ta rasu, Dadi bai wannan kukan ba. Kai, ka tashi ka bani wuri. Allah, dole ne sun ma su gane kuskurenta tun da har bari sai mai kashi Dadi. Kai, dawo bina. Ajiya da hankulinki, ke dai ke yi sauke ne. Ko zan samu lambobi in je in bani fiye da ban takarda? Na ce ka wuce ka bani wuri. Kika ce Ajiya yau ba caji kenan. Mu ɗaya haɗu gaba kawai. Maza ka je ka shirya Sani, ana ta kaiwa ka ta kaya. Abin da ciki a ruwa, wallahi ba zai barin kwaɗo ba.
Alhaji sai dai ki yi hankuri. Alhaji ya rige ya mutu. Sai dai mai fatan Allah shi mai rahama. Ga ka ta ofisa. Ina ka samu ƙwarin gwiwar bani haƙuri in har baka goyi bayana ba akan haƙƙin mijina. Bai dace ka bani haƙuri ba, ka sani dan mutum ba dan dabba bane da za a kashe shi a ce ayi haƙuri ofisa. Haka ne Hajiya, amma duk da haka komai yana son haƙuri. Ki bar komai a hannuna. Insha Allah za mu gano gaskiya. Har akwai sauran bincike da wanda ya yi kisan son rai. Dole sai an yi bincike. An gano abin da ya sa ya wannan kisan. An sa kake neman in baka son rai da kuma biyan bukata ta. Ke yau na gano abin da ya sa Fir'auna ya raina Annabi Musa don din ya zama ajalinsa. Ofisa, don Allah ka bani bindiga in kashe sanin da kaina. Ajiya, ke ma ki aikata kuskure irin na son rai. Yan rai ya ɓaci, kada hankali ya bushe. Ki bar komai a wurin Allah, shi zai yi miki sakayya Hajiya. Ofisa, kafin in wuce, don Allah ina neman alfarma a wurinka. Hajiya, ba ki da matsala, ki nemi alfarma. Ina son in ga Salim. Ba matsala Hajiya, mu shiga daga ciki. Sergeant Bello! Yes, sir! Ajiya a zo da Salim. Ok, sir! Salim, ban taɓa ganin azzalumin mutum irin ka ba. Salim, ka cika babban maciyi amana. Salim, in duk abinda muka tara zai ƙare wallahi sai na ga bayanka. Idan za ka mutu ka dawo sai na kashe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata, babu wanda ya dace a ce ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai kai kuma a nemi tsari daga shirinka. Hajiya, kada ka kuskura ka faɗi sunana don zan iya mutuwa saboda sunana ya fito daga bakin azzalumi irinka. Na yi da na sanin ka a duniya don na san ba abin da zai haɗa ni da kai lahira. Ya Allah, ka san ba ni na kashe shi ba. Ya Allah, ka bayyana gaskiya duk inda take. Ya Allah, idan haka jarba ta take, Allah ka bani ikon cinta cikin sauki. Da kaina dogara, jalla wa azza.